kamar yadda muka yi alƙawarin za mu dinga kawo muku hira da fitaccen jarumai da raktoci produsoshi na masana'antar Hanyar. To a yau muna da wani babban jarumi wanda ya fice a wannan shirin na mai farin jini wato daɗin kowa wasa farin girki. Barka da zuwa. Yawa barka da zuwa. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. To a taƙaice dai muna so ka ɗan yi mana fitaccen tarihin rayuwarka. Sunana Habeeb Yunus Zage, kuma an haife ni a unguwar Zage, kuma na yi primary school dina a Kowa Special Primary School, and then secondary school dina K Nasarawa Government Secondary School, da kan da Kano State Polytechnic, and then Library Information Science, da kan na kara junior sama admission zuwa Bayero University Kano, da na Library and Information Science da Political Science, da zuwa yanzu kuma shi ne da abin da CIKIN. Ya ake kake hana karatu da kuma harkar industry? Gaskiya wannan ba karamin kalubale ba ne. Haɗa karatu da abin da ya shafi harkar fim, gaskiya na samu kalubale sosai. Za ka ga ina da recording ko ina da shooting, sannan kuma ina da lecture. Wani lokacin ma da tab da exam ne, ga karatun exam kuma sannan gashi ina da wani aiki haka na mutane da kayan mace za ka yi don sai da irin wannan. Da kyar dai ake samu ake dan skipin din wani abu haka dai har a samu a yi gaskiya. Ya ja hankalinka ka shiga harkar wato abin da ya ji hankali na shiga harkar fim shi ne na daɗe ina so na ga Allah ya min wannan gamdakatar din da samu kaina a cikin wannan masana'anta ɗaya daga cikinsu, kuma musamman ɓangaren daga al'umma musamman irin ta Hausawa ta kai wani mataki sosai na ci gaba yadda dai dama a tarihi ma muna da abin da ya shafi kyakkyawan tarihi yadda wasu na kokarin su lalata background din tarihin Bahaushe a lalata shi a ce da kai sun kuma ba da kaza ya ba ka bane. Bahaushe mutum ne san da yake da ilimi har da sanin shari'a da na addini sosai da fannin rayuwa da sana'o'i iri-iri. To nan gaskiya ya kamata a ce na shigo harkar nan da ba da gudunmawa ta hanyar mai ɗabbaka wannan harshen da kuma bunƙasa ita kanta Hausa kuma da dinga kuma sana'a ce. To a shirin nan na uku na daga kowa akwai abubuwa da dama da suke faruwa a cikin asibiti. Kaga an kawo mara lafiya sai ka ba da cin hanci sannan na saurare ka kuma za a ba ka ƙarshen wannan abin yana faruwa a gaske ko kuma kawai dai kirkira sa. Gaskiya abin da aka nuna ya burge kuma abin da kai ci ne. So amma abin yana faruwa ne a asibitoci da yawa gaske musamman ma na gwamnati bayan da gwamnati kuma ce irin na kai koma da na birnin ba ma wasu iya na karkara ba har da na biranen kowa ya sani jin da shiga asibiti na gwamnati ya san irin wannan kalubalen da za a gwamnati ba komai ba ne gashi da lalurarsa gashi na buƙatar taimako amma gaskiya ba ta shi ake ba za a bar shi kawai shi da hannunsa ma zai mutu ma ya mutu kuma da ne ko mai ciki ma ba yi ba. Gaskiya yana faruwa a gaske sannan kuma sa kai kokarin ake nuna shi a cikin wannan drama na daɗin kowa. Gaskiya ne halayyar biya ce mara kyau kuma ba tausayi ba ne. Shin kana yin waƙoƙi ko da za ka jira suna yin waƙoƙi na bidiyo ko kuma kawai iya acting ka tsaya? Iya acting yanzu ne kawai nake, wanda da a farko ma ai ba acting ɗin ma nake ba, saboda tun ba manta ba tun wajen 2006-2007 ina aikin fim amma ba fitowa nake a fim ba, wanda kuma har da gaba kuma ta kai da na fara fitowa din, so kuma insha Allah nan gaba kadan zan yi duba yiwuwar yin videos ma'ana ne waka na fitowa ciki. A yanzu kawo yanzu waƙoƙi ko kai direct wanda kai producer? Wato wannan hakika gaskiya an yi ayyukan ba da fi da yawa amma kai ba zan iya ce ma yanzu na yi duk da ba wani yawa ne da su ba, amma akalla za su kai 20 za su kai ko 25 ne gasu nan dai wallahi gaskiya. To masu kallon kun ji yadda Hira ta mutu kasancewa a wannan wajen wanda aka sani da Auwalu Pharmacy a Dadin Kowa. A mutu yanzu za mu je hutun rabin lokaci idan muka dawo za mu dora da Oh, sannan ku. Yawa, ku da masu jiran ba da magani ku da zan ba.
likita dan Allah ka yi ka sallame mu, wallahi jiri nake ji. Ban gane an sace magani ba. Pharmacist Auwalu, I'm talking to you. Ina magana baka ce komai ba. Ikon Allah. Abu sai ka ce almara? Na ce ban gane an sace magani ba. Ni ban ma san me zan ce ba. Zancen banza kenan. Duk inda aka kai maganin nan, a yi maza a je a dawo da su. Na rantse da Allah idan ba haka ba, sai ran kowa ya ɓaci a asibitin nan. To amma ranki daɗe, mu me namu a ciki? Auwalu pharmacy dai ko? Shiga ta kenan na duba na tarar babu komai. Amma dai ai kun san magungunan nan ba kafa za su yi su fita ba, dole ne ɗaukar su aka yi. Assalamu alaikum. Ya naga an yi jungun-jungun me ke faruwa haka? Pharmacy, ga mutane can an tare jingin ana zaman jira, ya kamata ka je ka fara sallama su. Wai wani irin ya je sallaman mutane kake cewa? Kana ji ana maganar an sace magani. An sace magani? Warai kuwa. Kamar ya? Oho kuma. Kun san Allah, abin da ba zai yiwu ba kenan. Duk wanda ya san cewa akwai hannunsa a cikin lamarin nan, ina mai bashi shawara, kamar yadda ya ɗauka maganin nan, to ya bi dare ya kawo su. Don wallahi, ba zan bar maganan nan ba. Kuma duk wanda bincike ya nuna akan cewa shi ya ɗauka maganin nan ko kuwa akwai hannunsa a cikin wannan aika-aikan, babu abin da zai hana a hukunta shi. To amma ranke dai? Maza ku tashi ku bar min nan, kowa ya koma bakin aikinsa. A je a san yadda za a sallame mara lafiya. Mutane da dama suna yi wa industry kallon yadda ne iska da wurin da ake tara mutane dai barkatai haka. To shin ya abin yake? Wato abin da yake faruwa wannan kalan da ake yan Hollywood da wannan fassara da ake musu abu ne da dade dangane da irin wannan maganganun da kuma kallon da ake wannan masana'antar da masu yin ta. Gaskiya kai zai zan ce ba haka wani wato abu ne ba ka san yadda yake ba sai a zo a faɗarsa a faɗi yadda yake a rage cewa ka zane ko ba samsun wannan maganar gaskiya ba. An ce yan fim ba sa ji, an ce yan fim ba sa zaman aure ko ne, an ce yan fim duk ba haka wani. Hasali ne abu da sani ma shi ne shi dandalin ko in ce masana'antar fim gaskiya wuri ne kai tsaye wanda yake sa mutum ya su ko da mutum yana da wani alaƙa da rashin shi to ya ne shigo cikin wannan mutanen to zai ga gaskiya ba wuri ne na shashanci ba, wuri ne na intanzancewar mutane, rashinan mutane, to duk irin wannan abubuwa kawai da yi shi abin da ya san shi ne a kowane irin society, a kowane irin categories class na mutane haka iya samun ba da gari. A masana'antar Kano na san dole ne ba za a rasa ce wannan allon kwaikwayon ka bane kamar misali jarumin ka ko kuma jarumin a masana'antar Kano shin da akwai ko kuma babu? Gaskiya akwai. A masana'antar da Kano kwarai abin da tura suke cewa role model wanda ke burge ka wanda ne to gaskiya yi a ko sabai shi kuma wannan ba kowa bane illa sarki Aliyu. Sarki Aliyu don gaskiya da ne tun ina ban kai yadda na ke ba ma da dan ba na manta ba na tura ko hoto da Aliyu ban fi ina haka sosai. Ni masoyinsa ne kuma yana burge ni ko mutum ne kirki da daraja ma sosai kowa ma yana haka to kwarai shi ne role model ne yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa da shigar da lamarin shi ne shi kaɗai na sani. Ok, hakan yana nufin kenan ka daɗe a masana'antar ko kuma za ka yi shekara na masana'antar Kano? Ana yi daga gaskiya na daɗe so sai dai ka san shi abin da ya shafa harkar fim kabure kala biyu akwai wanda muna ganin ko a lokacin suna bayan kamara in ka za ke ganin kafin da kuma a bayan kamara ce so a gaskiya a baya shekarun kuma ban zaɓi na fito a kan don ba zan mantawa shi kansa yana bai alinu
ya taɓa cewa kamata Habeeb ka rinka abin da ya wuce abin da kake yanzu ka fara yin acting kaga okay so a lokacin ne gaskiya Allah bai sa hankali na kai gurin na ɗaukar halin ba sai kuma da baya kuma sai na ga dace kuma taka rawar gani a wannan fagen amma hakika na rage sosai idan mun yi aiki da ashirin na goma sosai tun a rawar 2007 haka to 8, 9, 10 har da abin da ya a wani lokacin to kana da mai gida ko kuma ba ka da mai gida kawai ne shiga cikin saki na shiga harkar fim tun ba ni da mai gida wanda kuma cikin ikon Allah sai kuma ne mai gida sosai mutumin kirki Ibrahim Boni kowa ya sai Ibrahim Boni babban producer ne kuma cikin Allah ya masa rasuwa Allah ya ji kansa da rama to shi uban gidana ne kwarai sosai don mun dade muna aiki da shi don ta sanadiyar sa ne ma sosai a duniyar masana'antar kanin da aka sani kuma na san mutane fiye da asalin kafin mu da shi. To wace shawara ka ba wa matasan ɗan mata? Da kace mu ɗan mata matasan mu sai da dariya kwarai kuwa. Wato abin da yake faruwa shine matasa abin da ya kamata lalle maza da mata duk yadda za a yi ki matashi kai matashi ka samu wani abu ne ko ya yake da za ka rike ya zama ma shi ne sana'a duk yadda abin yi yake kada ki sake ki raina kada ka sake ki raina duk yadda sana'a take ko ban da ta ni akwai sana'a da na rike ta sa har da ta tallafa min har gama makarantu na duk abubuwan shi ya shafi karatu ban ma tsaya ko a gida sai amma registration transport da zan kashe wai wannan akwai sana'a da rike kuma ta taimaka min sosai don haka dan mata da samari yana da kyau ka samu wani abu ko ya yake ka dage masa insha Allah kuma kana neman wanda kake so mutum zaɗin to sai ya kuma to wasu kallon kun ji dai yadda irin tamu ta kasance da jarumi wanda aka fi sani da Auwalu Pharmacy a Dadin Kowa wasa fara girki za ku iya samun sa a hannun shi na Instagram da Facebook Twitter Habeeb Zage sannan mu kuma ku iya bibiyar mu a YouTube a ASU Light Production ko kuma Facebook ASU Light Production. To masu kallon na gode ni ne na Habeeb Zage.